A yau kuma za mu yi magana ne akan conversion of percentage to fraction. Don dama muka ce a darasinmu na farko mun yi bayani cewa percentage wani nau'i ne na fraction shi ma. So, to ta ya za a yi kai converting from percentage to fraction? Yadda za a yi converting ɗin wato percentage to fraction. Za mu yi amfani da misalan da muka bayar a episode na 1, mu yi converting ɗinsu zuwa fraction. Convert the following percentage to fractions. So an baka percentage aka ce maka kai converting ya koma fraction, ya za ka yi? Misali na farko 8%. 8% dama a episode namu na farko mun ce 8% yana nufin me? Wato 8/100. To yadda za ka yi converting ɗinsa ya koma fraction shine sai ka nemi wani number da zai iya raba number da ke sama da kuma number da ke ƙasa, wato numerator da denominator. Farko abin da za ka duba kaga number na saman wato numerator tunda shine ƙarami, kaga number zai iya raba number da yake ƙasa ko ba zai iya ba. Yanzu misali a nan 8 ne a sama, to 8 zai iya shiga 100 ba tare da wani ragi ba? A'a, ba zai iya shiga ba. Saboda haka ba za ka yi amfani da 8 wajen raba su duka biyu ba. Sai ka ɗauki wani ƙaramin namba da ka sani zai iya shiga 8 kuma ya shiga 100. To sai muka ga 2 zai iya shiga. To in mun raba 8 kashi 2 zai ba mu 4. So 100 kuma in mun raba shi kashi 2 zai ba mu 50. Shine muka samu 4/50. Don dama duk abin da ka raba numerator da shi to ka yi amfani da shi wajen raba denominator ma. Saboda haka mun samu 4/50. To 4/50, 4 ɗin nan zai iya raba 50? A'a, ba zai iya rabawa ba. To amma akwai wani ƙaramin namba da zai shiga 4 ya shiga 50. Shine me? Shine 2 ɗin kuma har yanzu. To za mu iya raba wannan kashi 2 mu raba wannan ma kashi 2. So 4 divided by 2 zai ba mu 2. 50 divided by 2 zai iya ba mu 25. To a yanzu a nan akwai wani namba da zai iya raba 2 ya raba 25? Babu wannan namba. Saboda haka wannan shine final answer namu. Mun yi converting 8% to fraction. So zai iya sai ya zama 2/25. Haka idan muka ɗauki na biyu 10% yana nufin 10/100. To wannan 10/100 ɗin sai mu ga number na saman shine ƙarami. Idan muka ɗauki number na saman muka raba na ƙasan zai shiga? Zai shiga. Don 10 nawa a cikin 10? Ɗaya ne. 10 nawa a cikin 100? Guda 10. To kaga wannan tunda na saman zai iya raba su duka biyu ya sauƙaƙa mana aikin. So muka samu 1/10. Haka 20%, 20/100. Na saman shine ƙarami 20. 20 zai iya shiga 100? Zai iya shiga, zai iya rabawa. So 20 guda nawa a cikin 20? Guda ɗaya ne. 20 guda nawa cikin 100? Zai ba mu guda 5. So mun yi converting ya zama 1/5. Haka idan muka ɗauki 50%, 50/100. 50 zai iya shiga 100, saboda haka mu yi amfani da 15 kawai. Mu ce 50 divided by 50 zai ba mu 1. 100 divided by 50 kuma zai iya ba mu 2. To 100/100 na sama da ƙasan duka 100 da 100 ne. So sai mu ɗauki 100 kawai mu yi dividing. Mu ce 100 divided by 100 zai ba mu 1. 100 divided by 100 zai ba mu 1. So muna da 1/1. 1 divided by 1 kuma is equal to 1. So mun yi converting ɗinsu gaba ɗaya zuwa fraction.